Jama'a masu kallo da masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Goma TV Farawa Babban Layi. Yau mun samu gayyato muku makwankwashen nan na asali ɗan kwankwasiya Honorable Otamilo Farawa Babban Layi. To, mai girma Honorable, akwai zaɓe da aka yi kwanakin baya. So an yi zaɓe kuma har ta kai ga kotu kun ce ku ku yarda da hukuncin da hukumar zaɓe ta ce Ganduje ne ɗan takara ya ci zaɓe ba, har ta kai ga kotu. So da kuka je kotun nan kuma sai daga ƙarshe kuma sai kotu ta yanke hukunci ta ce ai Ganduje shi ne ya ci zaɓe. To Honorable, me za ka ce mana game da wannan abu? Abin da zan ce, to Honorable, masu sauraro da masu kallon mu suna sauraron ka, me za ka ce game da wannan hukuncin da kotu ta yi? abin da wannan kotu ta yi bata kyauta mana ba, bata yi mana adalci ba. To Honorable, wannan yanke hukuncin da aka kun ɗaukaka ƙara ne ko ba ku ɗaukaka ƙara ba? Mun ɗaukaka. Kun ɗaukaka? To zuwa wani mataki za a ɗauka nan gaba kenan na kotun da ƙara ɗaukaka ƙara? Kotun To Honorable, akwai mutane da suke kira mu akan za ka fito takarar gwamna. To Honorable, kira nan da ake ma ya samu zuwa kundanka? ya sama. To wanda karɓuwa jama'a suka samu bisa ƙorafin da suka fito suka ce ka fito takara? A ba wani ƙorafi da na samu. To kai Honorable, to a bisa alamun ka fito takara kana ganin za ka fi ma abba kenan taɓaka abun kawo jama'a kenan? To kamar da kenan? Zan samu musu da aikin yi. Ayyukan yi? Ya dai Honorable. To Honorable, yanzu takarar da ake so a tsayar da kai. To wane shirye-shirye, wane abubuwa ka shirya wa mutane talakawanka, jama'a gari, abubuwa haka, wane cigaba kake so ka kawo Honorable? In Allah ya bani zan musu hanyoyi da titina. Da titina? Da asibiti ba. To Honorable, ni akwai wata magana da nake so mu ƙara koma baya da kai akan magana kotun nan. Kun ce za ku ɗaukaka ƙara, to ba ku tunanin kuma a ƙara kwata abin da aka yi baya? An Allah da ba za a kwatanta ba. To Honorable, mu sake kasan shirar ta musu dole a yi tura gaba a yi tura baya. Honorable, mu dawo magana takararka. To Honorable, in ka ci zaben nan, so ka ga ana kuka hanyoyi babu, asibiti babu, ruwan sha babu, bukatun dai more rayuwa na talaka duk ina cikin wani abu nan. To kai kuma ka ce kafa abu ma cancanta ya kai takara. To Honorable, wani tabbacin za ka ba mu, kamar wani lokaci ne tabbaci za ka ba mu akan takararka? Wannan nasarori ya kamata ka ba mu goya bayan ka, wanda su ƙara musu ƙwarin gwiwa akan su fito su kai takarar nan, ka fito da ƙarfinka. To na farko sai Madugu ya nuna ni, sai Madugu ya ɗaga mun hannu, sannan mutane su samu zan tsaya gwamnan Kano. Za ka tsaya gwamnan Kano? To Honorable, wani shirye-shirye ka fara na nuna wa mutane za ka yi takarar nan? Kasan za ka ga ana bugo bana, ana bugo mai, ana tallace-tallace a wurare daban-daban. To ka wani shirye-shirye ka fara yi na yin takarar nan? Kasan wannan abubuwa ne da yawa, saboda takarar gwamna ba ƙaramin aiki ba ne Honorable. Wani shirye-shirye ka fara Honorable? Shirye-shiryen da na fara, ina son a taimaka mun a bugo mun fastoci. A bugo ma fastoci banoni kenan Honorable? Kamar guda nawa kake so a bugo ma Honorable? Ni yanzu kusan guda nawa za a bugo mun. Baka san guda nawa za a bugo ma ba kenan Honorable? To Honorable, kamar maganar sayan fom ɗin takara, to su ma mutane za su sayi ma, ko kai za ka saya da kuɗinka, aljihunka za ka saya? A wannan abba ne zai tallafa mu.
ta kuma abokin takararka ne, kujera da kuke nema da shi. To kana ganin zai tallafa ma? Ina ganin zai tallafa mu. To ba ka je gurin madugun da kuke faɗa, madugun naku shi bai tallafa ma ba kenan? Shi wannan shi ba zai iya tallafa mu. Shi yan gandujiya jiya sun taro mai girma gwamna da ya dawo daga wannan ƙasar da suka je, sun je South Africa sun dawo. To ta nan ma ba ku ƙara karyawa mai girma gwamna fi ku yawan al'umma da yawa. Ka san ɗan takar da ya tsaye nan gaba shi zai iya cin zaɓe, saboda al'umma da sun nuna yanzu shi ake yi. Don jiya ma da aka shiga garin nan ma da haga jama'a yan gandujiya inda suke, inda ka san babu kuma an dama an ce yan konkusa yanzu sauran burbushi yan kaɗan. To kuma kana ganin za ka iya nasara a wannan takarar wannan da aka fito? Zan yi nasara. Ko? Ya yi daidai honorable, mun gode. Sai an samu, in aka sake samun dama za mu ƙara gayyatar ka mu ji abubuwan da suke tafa da kai honorable. Godiya nake.